Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A bidiyon mu na yau insha Allahu zan nuna muku yadda ake farming a cikin Beyond, wato Beyond Airdrop, wanda already na riga na ajiye muku link ɗin a cikin description da kuma comment, sannan kuma na ajiye shi a group ɗinmu na WhatsApp da kuma Telegram. So kamar yadda kuka sani, kamar yadda sauran farming suke, yawanci za ku ga tax ne da ake yi na ka je ka yi following a Twitter, ka yi liking da kuma Telegram da dai sauransu. So shi ma wannan mining na Beyond shi ma duk kusan irin haka ne. So da fari idan ka shiga cikin link ɗin already dama in ka shiga zai kai ka inda za ka je ka yi connecting da Twitter ɗinka. Bayan ka riga ka yi connecting da X ɗinka wato Twitter ɗinka, so za ku ga ya kawo ka kamar haka. So za ku ga already ma yanzu ana season 2 wanda an riga an yi season 1. So kun ga yanzu ana season 2. So sannan kuma idan ka yo ƙasa za ku ga akwai bayanai da yawa da mutum zai tsaya ya karanta. So gashi nan za ku gani, gashi nan Beyond Airdrop price full, wanda gashi nan 7,500,000 shine abin da za su raba. Sannan kuma time gashi nan yana ta counting, wanda already an yi nisa. Za ku ga gashi nan saura wato kwana 8 kenan da awa 7 da minti 13. So wannan shine wato countdown na shi wannan airdrop da za a yi na second phase ɗin nan da ake ciki. Sai kuma nan wajen post da dai sauran abubuwa, so duk dai ga su nan. So da ike ba wannan ne abubuwan da suka kawo mu ba, shi nan ga abubuwa nan da yawa. So amma abin da nake so na nuna muku shine nan wato wajen da aka rubuta quest ɗin nan. So idan mutum yana so ya yi farming, so nan zai zo ya taɓa inda aka rubuta quest ɗin nan. So da ka taɓa shi kamar haka wajen quest ɗin nan, so za ka ga ya buɗe ma ga taxes ɗin nan. So za ku ga gashi nan ni ma ban samu na yi ko ɗaya ba. So waɗannan su ne tax ɗin da za ka zo ka yi, su ne farming ɗin. So bari mu taɓa na farko. So gashi nan za ku gani ya rubuta mana proceed to X. So zai kai mu cikin wato X ɗinmu ne direct. So gashi nan ya kai mu cikin X ɗinmu. So nan gurin ina ga na suna ne, duk da ban tsaya na karanta ba, wanda za ka ga suna so ka sa sunan su a gaban sunanka na Twitter ɗinka. So gashi nan na yi shi, gashi nan yanzu yana processing. So yawanci za ku ga add Beyond gashi nan kamar yadda kuke gani a nan. So ga abin da suka rubuta nan. So gashi nan har ma ya riga ya yi. So gashi nan za ku ga ya riga ya yi. So yanzu sun riga sun sa wannan Beyond ɗin a gaban wato sunana na X, wato sunan da nake amfani da shi kenan. Sai na ƙasa shi ma gashi nan. So shi ma follow the user below. So wannan user ɗin za mu je mu yi following ɗinsa. So gashi nan za mu taɓa follow. So shi ma mun riga mun gama shi, sai mu yi back. So gashi nan shi ma yana processing. So mun riga mun yi following ɗin wannan shi ma. So za ku ga processing ɗin yana ɗan ɗaukan 'yan sakunkuna kafin ya gama. Yawa gashi nan shi ma wannan ya gama. So kun ga gashi nan na taɓa proceed. So kun ga na yi guda 2. So sai wannan na gaba shi kuma follow the user below. So shi ma wannan following za mu je mi na wannan user ɗin. So gashi nan na taɓa follow. So shi ma har mun gama da shi. So in na taɓa back shi ma zai dawo ya processing. In ya gama processing shi ma zai mana ticking. So wannan shine abin da ake kira farming ɗin. Wannan shine yadda ake farming ɗin. So za ku ga ba shi da wani wahala. So ɗan mintuna ne in dai mutum ya tsaya zai gama su gaba ɗaya. So sannan kuma time to time, ko in ce 24 hours, mutum zai rinka shigowa yana dubawa, zai ga suna ƙara mai wasu taxes ɗin da zai yi. To su ne farming ɗin. So kun gan su nan ba wani wahala. So haka ake participating a cikin wannan airdrop ɗin na Beyond, wanda kowa zai iya yin sa insha Allah. Sannan kuma akwai link ɗin a cikin description na wannan bidiyo da kuma a cikin comment insha Allah za mu ajiye muku. Idan kuma a cikin TikTok ne mutum yake kallon wannan bidiyo, so insha Allah zai same shi a cikin comment da kuma cikin wajen bio ɗin mu za mu ajiye muku link ɗin. So ga waɗanda suke da sha'awa, suke da buƙata, so za su iya shiga su ma su yi participating a wannan airdrop na Beyond. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.